naki ne abadan da'iman masoyiyata, mallakin yare mateke a lokacin wuya da dadi. Shi ba ashe so ni'ima ce ta duniya mai sa nishadi. Shi ne so mai share komai, waɗanda sun karai tare sun kamar su tare sunan su jarmai. Ba a sama gudun masoyi da rayuwa ta zo da gwarmai, ko aya ya keke ni zan rayu da ke na kora kauɗi. Da a ce da wata duniyar da canza na je na tare, ko babu kowa, ko da a ce ba abinciya, ko ba ruwa, ni zan jure duka tsayuwa da gobara ta zuciya, gara jiki duka ya kore. Get me.